Kai, ina ne layi wa ina ile raju. Allah ka shota. Unu musifa da bilayi da muna fama da shi a duniya unu Allah ka yi muna katanga sari da shi Allah ka soce. Kasa unu Nigeria Allah ka kawo muka telefi. Wallahi Allah ni kada sai kawo muka telefi a kasa unu. Amma wallahi suma bilayi lesi da masu kudi kasa unu. Da dan siyasiyan kasa unu wallahi baka son talaka. Wallahi baka son kantalawa gaba daya baka son shi. Da wannan ne zai shi bisbillahi da wannan ne zai shi ana yi fama da coronavirus wannan dan zinani ya wannan wai accountant general ya she gobara ya tashi a cikin office naka kudin da yana na da telefi da ya bayar da kudin kasa da waye saboda ya yi rufa ciki da shi shine ya kuna gobara ya she gobara ne ya tashi a office naka to inda yana fata gobara ne tashi a office naka Allah ya yarda gobara zai tashi a gida naka ba office ba wannan coronavirus da ya she kantalawa ito fi cikin gida yi zone stay at home ya she muka social distance ya yarda ya tofi ya zo na gida ba ka bege unu telefini na she ko talafawa ni be ka gani talaka sai shi yunwa ni ina fama da yunwa ya so na cikin gida ya shi karka fita ka nima tuwo kai ni dan siyasa unu kana zo ne a gidanka kana shin bensa ka shi mai kyau ka sha mai kyau duk wannan waloli da kantalawa ina ciki kai be ka so ni ya so ni kai ya so ni ya yi na gani amma bai kashe komai tallafi da ya ce zai baka bai ka baka gwamnatin tarayya ya yi kokari ya ce yana yi kokari sai ba da tallafi gwamnati za ya ce yana yi kokari sai ba da tallafi har yanzu baka ga komi yunwa sai kashe ka ina cikin gidanka inda coronavirus bai kashe kantalawa ba yunwa sai kashe ka cikin gidanka kini haka ne yana so to inda yunwa ya kashe kantalawa kai dan siyasa da wani ne zaka yi siyasa da kai wani ne zaka so ka she muka kasabe ka gobe in ba kantalawa ba duk abin da sai faru a kasa wunu ba zaka sito sai in kantalawa ka yi muka imani ka doka ka baka abin da ya kamata ka baka ba ka bari kantalawa ina so na gida ya tere hanya ya tere boda ya tere koina ya doko den senda da jami'an tsoro ya zuba ka hanya ya she duwono ya gani kama shi ko kare barka tofi ne saka tofi ka nemi abin da saka sa bakin ka da kina yi salati da ke mesalashi zaka tofi wuri ibada ya she ka tofi wuri saboda ka samu social distance saboda coronavirus ya yoroda baka tofi mesalashi ka so na gida to menene zaka sha gidanka abun da ya shi yau an ji wa bai saka samu abun da saka shi ko kana son kantalawa kashi kashin ka ni in kashi kashin ka yau gobe mi wani kashi ne zaka shi kuma tune bai kashi abin shi wa bai leka yi kashi fisibili lai wani oniri abu ni accountant general ya she gobara ya kama office komi ya kare kenu saboda ya yi zalunshe ya kwashe kudin kantalawa shi ne zaka she muka gobara ya tashi a office naka saboda Allah wani oniri abu ni Allah ya sa mu gode Allah sulumi ya she kullu nafsin sa'ikatul mauti duka mai da yana da rai sai ya yi dandana gengedi mutuwa saka dandana gengedi mutuwa kowa wallahi saka dandana gengedi mutuwa ya mutu ya tofi wuri Allah ranar ne saka yi bayani demula saka fata abun da ya yi shi a nan duniya in ya yi shalonsu ni saka gani in ya yi alerin ni saka gani in ya yi siyasiya wallahi saka gani kowa sai gani a kwadasin tuwonka tun da ba kaɗe tausayin kantalawa ga kantalawa yana zo ne kantala yana nima abin da sai saka bakin shi ba kaɗe shi ba kaɗe kudi kantalawa da yawa wallahi na sai ya fita sai sama abin da zai shi ya sai muka yi zo na gida to ya so nawa gida fisibili la yaushe nini wunun siyasa kare kai din kantalawa yana kaunan ka din siyasa amma kai din siyasa wunu baka kaunan kantalawa saboda menene fisibili lai saboda menene ya sa haka ka ji tausayin kantalawa abinda ya dace yi ka abinda ya dace ya dace ba kantalawa yi baka abinda bai dace wanda bai yi ba bai kamata yi ma kantalawa ba bai kamata yi ma kantalawa ba
domin ka talawa shine yana sayawa ya zabe ka isaya ishe sai wunnu sai wani sai wani ne amma kai dan siyasa ka samu abin da irin ka yana so shikenan kantala ya zama bensa ya zama kondon shara kai kuma dan siyasa ka zama dan kasa ka shi ka goge baki sai ka ce ya so ya tura maka ka mota in ya tura mota ya tashi ya tofi sai ya bari kantalawa da hayaki wallahi suma billahi lesi ka shi tsoro Allah sulumi ya ce itekila haisa makuntu inda ba ka shi tsoro Allah wallahi suma billahi lesi ranun da Allah sai muka abinda kasawa yana ce kamun kasa mai kuku wallahi kamun Allah ba dadi billahi lesi Allah ya kama ka wallahi saka yi bayani demola wallahi demola ba stamura shine da kasawa yana ce aina nani ko aina nani kasawa yana ce ina ko aina aka ni wallahi ba saka yi ina ko anana lokacin da saka yi ma Allah bayani saboda haka yanzu dama ana hannunka ni ka so ni a nan duniya dama na hannunka ka yi abin da ya dace da shi idan ba ka yi abin da ya dace da shi ba wallahi Allah ya kama ka saka yi bayani ya ce social distance ya yi social distance ya raba ka da dan wanka ya yi yorda ya yi shayi nisa ya yi nisa da dan wanka ya yi saboda ya zo na lafiya cuta coronavirus itofi garinka to ya yi yorda ya sona ya yi social distance baka tofi masallaci ka shi Allah akbar baka tofi church ka shi in Jesus name ka ce kowa ya sona gidanka ya sona gida haka bai isa ba wannan akanta general ya ce gobara ya tashi a office naka saboda shalunsi da rashin sani ya kamata wallahi Allah saka yi bayani demula dan siyasa ya wannan wallahi dan siyasa ya wannan kowanne ne kai as long as Allah ne ya yi ka wallahi suma billahi lazi hakin kantalawa yana kai kowa wallahi ka yi abin da ya dace haka kuma masu kudi wannan kai ma baka tausayin kantalawa wallahi masu kudi baka tausayin kantalawa kai ka san makoshinka ko yaya ne ka so ni kai ka fi ka karofi ka taimaka muka abin da ya dace kai ma mai kudi ba sai gwamnati kai mai kudi da yana so ne a kusa da makosa ka so ni mai kudi ka so wanda baka da kudi ka doka abin da ya dace ka mika muka kai ma ka dan samu abin da saka shi ga yara kanana a gida ina yi kuka baba yunwa mama ka bai shi ba bai sai ne sai tafi samu ya ni ne saka yi da yaro yunwa sikin ka ya ishe ka riga da wando ni kausawa yana sai kome ni riga da wando sokoto kai da yorubawa yana sai muka sokoto wando dole ka shi tausayin talakawa ka duba abin da ya dace ka yi ya ce muka ka yi social distance ya yi ka ringa wanke hannu saboda coronavirus ya wanke hannu ya ce muka ka so na gida ka tafi masallaci ko church ya yorda ya so na gida to menene ya rage kuma saboda Allah tori annobi menene ya rage ka yi taimako da kai ka taimaka muka fi sabilillahi kai ina tsoro ya ce ina tsoro coronavirus ya yorda kentalawa kai ma ina tsoro virus ya so na gida to ka shi tsoro Allah wallahi Allah ya fi coronavirus inda kana tsoron coronavirus Allah ya fi coronavirus karefi Allah ne ya yi coronavirus so Allah ya fi coronavirus karefi ka shi tsoro Allah kamar yadda kana shi tsoro fiye da inda kana shi tsoro coronavirus ka gani kai kuma da ya kawo ya ce muka to gwamnati ya kawo wunun ya ce gashi a tofiya ba kan talakawa kan shi tsorala ka tofi ka ba kan talawa haki naka da ya dace baka inda ba ka ba kan talawa ba sorry in shi da ture ya ce sorry wallahi lokacin da Allah sai yi dumu da ke bai saka shi dadi wallahi suma billahi lesi ka shi tsorala wannan abun yayi yawa misifa wannan yayi karfi Allah ka dube ka da ido rama Allah ya tuba laifin da yayi Allah ka yafe minni ka muna telefi wallahi ina cikin wani hali ina cikin musifa da billahi a kasa wannan Allah ne kada sai fi da kai musifa yayi yawa yunwa abin shi da saka sa baki salati da ka baka da shi
ya tafi wurin wannan mai kudi ya ce muka baka bishi shi ba shi muka baka da kudi ka shi tsoron Allah wallahi ka shi tsoron Allah Allah ka fi da kai Allah ka yi muka guduma mai seri da wuno coronavirus Allah ka yi muka katoton guduma mai seri da dan siyasiyan Najeriya Allah ya roke ka don girma sati na ka Allah don darashin da ya yi ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka yi muka katoton guduma mai seri da dan siyasiyan Najeriya wannan ba ka da tausayi wallahi ba ka shi tausayin kan talakawa Allah ya roke ka wallahi ya fada a ƙarshe sai fadi sunanno saboda ba shi ne ya saba ka fadi sunanno bai da sikiru a kukuturi mai baki tona silili mai baki surutu ba ya fada wallahi rai naka ne ya bashi amma in bai ka gyara abin da yana yi ba lokacin da sai fara sai fara kuntuma muka sakin kutuma buru ba wannan wallahi rai ka bai sai yi dadi ba Allah ka shota wannan hali Allah ka fi da kai shi ki imani Allah ka tausayi ka da ramo